yarinya budurwa kamar wannan mai karancin shekaru Alhaji ka tafi wani gari ka kama mata gida sannan ka ɗauki maƙudan kuɗi ka ce za ka siya mata waya. Duk abin da zamani ya zo da shi ina karɓarsa, amma ban da babbar waya a hannun ya mace a makaranta, domin da mutunci na da komai ba zan haifi karuwa a gidana. Ina fa isa take? Guy chill now, ya zaka takura mu babe dina. Tambayar ku nake wayar waye ta yi ƙara. Ban wayar. Ki bani wayar nace. Cewa ne ki bani wayar, ba ki ajiye wayar ba. Ke da wayar nan har abada. Kin yi qualifying motar da ta kawo ki rike ta. Kin yi qualifying ki shirya za mu tafi Germany da ki idan kina da dama. In na fita daga ɗakin nan karki yadda ki fito sai bayan na tafi da awa ɗaya tukun. Na gode Alhaji. Sai su gane cewa yanzu na yi musu rata. No more competition. Oh my God. Z. A cikin daren nan zan baki 50,000. Wow. Are you serious? Zai ce fa. Z. Wow. They oppress, they confront, they slay. Ali babban mutum zan iya ganin ka yanzu? Ai na kai abinci baki na kenan. Kawai sai na ji kiranki. Sado Pictures in its maiden outing presents Rariya the Sea. Don Allah ji wannan hoton nasa. Wallahi ga ina ya riga ya lashe zuciyata ina son shi. Little glamour becomes a habit of a group of schoolgirls who struggle at all costs to feel among. Rariya, they paint the campus red due to their influence. Rariya, they fix anyone who tries to become a stumbling block. Rariya, they are proud and hold their head high. They call the shots in all activities. Why are they so powerful? Find out in Rariya. Rariya, Rariya. Rariya, Rariya. Rariya, Rariya. Na tankaɗe soyayya ta gasa Rariya, Rariya. Dan in guji cuta Allah ne mai kariya. Ayya ruwan sama in kaga yayi zubowa. Hai damuna ce, aure in kaga yayi daurewa. Wannan ƙauna ce, cutar Allah na da yawa daga mai baiwa ce, shi ya haɗa mu da ke kan ƙauna. An ce mun dace. Wa ka gani a cikin littafin galibi, dole ne sa bai mulki ko sarautar soyayya. Ko muke ƙara ba mu haɗin kai akan wanda kake ba. Officers, please arrest him. Dakata baba. Allah ya isa gani na da Allah ya isa. Hausawa sun ce kowa isai rariya ya san za ta zub da ruwa. Ki sai na tsara da wannan. Ga kuma ku da shi. Ga manan cewa. Ku dai mata iya muku sai Allah. Kawai ka yi haƙuri ka tafi. To me a ciki? Laifi dai an riga an yi laifi. Yanzu kana nufin ka ce min zan sake kwana a waje kenan? Ki daina daga hankalinki. Waya ko tagwalce zan saya miki. Allah. Saboda wannan abin shi yasa ke nema ki kashe kanki? Ke ci za ki kashe na hali. Dama na san za a rina. Saboda an sha faɗa min cewa ana ganin sa da mata. Kawai ki haƙura kawai. Wayo Allah na. Rasu mana. San miki kashe ni. A Rahama Sadau movie starring an array of stars. Produced by Rahama Sadau, written by Rahama Abdulmajid. Co-produced by Musa Muazu and Abba Sadau, assistant director Alfazasi Muhammad, and directed by Yasin Awal. Rariya coming your way soon.